tashin hankali duniya ta yi kullum minti ta tsuke gaba ta tsuke baya yanzu har da dan hetur din ma da mutane ka dan samu su ji daɗi in ka ga wani layi walaya kamar zai na zaria layan mai na wai a mai gida ya baka fita baka zo kai zaune ina magana kuma kana ka juya man huska kullu in ban yi zaune ba ya kika so in yi to shi abincin wa abincin mi abincin da za mu ci ki karkari kanzo kamar ya an karkari kanzo ke kulu wai tsaya wai me kika mini na ga wai har da wai inuwa ma in zauna in dan ji daɗi to ai ban ga unhanin ka zama cikin gida ba me kika ce ba ban da unhanin zama cikin gida to unhanin ka to in na ta waje haɗi min unhanin da zan yi ka ta can ka yo kore kore salamu alaikum salamu alaikum alaikum assalamu in ji dali kake tona mana asiri ai ba magana ta haita hijira na ya bako aba ta haiko ni ka ga mashi gaskiya a'a ba komai wallahi aike ni ina jinjina miki mata tara wallahi ke kadai kika iya zama da shi aboki na kai fa wuta ne zuma ne kai he da wuta kai ma sai na shiga tsakanin ka da shigomin gida garan gatsau ba tun daga waje kamata a ce kana sallama baka san halin da nake ciki ba wani hali kake ciki hali dai yanzu dai irin halin da muke ciki to albishirinka goro ta fa samu mi ni yadda nake jin ka kamar in kwace wallahi komi ina yi to fa na an so mamani Allah kuwa to sakota kudi ne naira 30,000 na ce ba wanda ya dace da wannan aiki sai kai a matai zauna in gama ai tunda na ce ma na an san ma aiki ai na an san Allah kuwa shi sa kai ni cikin abokai na ma wani na hison kawa yanzu rike nan na rike to albishirin wa za ka kai ma gona ce ta Alhaji Musa gomi gona ta Alhaji Musa saboda haka yanzu so yake za a yi noma za a gyare ta tsaf ya ba da naira 30,000 gonan nan ta can gangare ta can dai can wannan dai da na sani ita shine na ce to ba wanda ya dace da wanga aiki sai kai haka na da yake ni abban kaunar raina me ya faru babu komi yanzu ya bada kuɗin kuɗi ai jira yake kawai ji an ce ni dai yanzu ne na ce kai za ka yi aiki yanzu so nake ka an sami in ta yin an so ma kuɗin ka ga kuɗin ka nan to na an saje in ka kawo kuɗin na je ko rabi na shi baka ban ba kamar ya baka zuwa na ce ban zuwa nan fa samun ka ne kai ba kato ina abba ta aiko ka ko gama zuwa wallahi aiki ne na kawo gama zuwa kin dai ji abin da yake faɗi ba za shi ba aiki ne na ji ana neman wa zai je gona can ta gangare to in baka je gona ba wa zai je to ai da yawa to laɗai kika yi min ko duk abin da aka faɗi ina saurare ni kika malaɗai ko ni saboda ka shi ka bi shi yanzu dai baka zuwa aiki ne na zo da shi to ni na wuce ban zuwa ka jira shi ka shi ka bi ba fa ke zaki aikin nan ba nace ban zuwa ka gama zuwa gona har ka mai ma ni na ga kai ma ka gama in ban da rashin mutunci su bello turji na raye ga gari maka zuwa gona to in suna raye baka zuwa ba namiji kake ba namiji nake ni dai an namiji ke gidanku ba akwai maza ba ga so ni dai adda maruba ƙarhin da nika iya zuwa cikin daji in noma ke gidanku babu maza to in baka je ba wa zaya ke aika yaya isu shi ta mana ko ba dan ladi babanki sweet what ka dawo ke na dawo na zuwa gona har ka gama ka tafi na to tai da ni in ke kai kan bala saurara na kaji